soyayya ta yau zan ba ku labari. Soyayya daɗi soyayya, ni da ke kaɗai zan. Na riga na yadda da zuciya na ba ta son kowace mace sai ke. Ki sani ina kallon duk matan duniya da kike gani duk ba su birge ni. Duk wani irin abin da suke da wani kwalliyarsu da kwalisun su kama ɗaya baya birge ke kaɗai kawai nake kallo. Abin da na fi kauna shine in samu damar auren. Allah ya sa kalaman da kake faɗa har cikin zuciyarka yi. Ta yaya za ki dinga tunanin cewa zan dinga faɗin kalamai ba daga cikin zuciya na ba, saboda ina kasance mai bala'in ƙaunar a rayuwana. Shin ko zan iya sanin dalilin da ya sa kika faɗa min cewa ke kina tunanin kalaman da nake faɗa ba har cikin zuciya na, bayan na kasance mai biyayyanki ko da yaushe. Mai biyayyanki a ko da yaushe. Kalaman suna da tsawo, amma ka fara duba kwal ɗinka. Kar ki damu da wannan kwal ɗin da ake yi. Sai na ba mamaki kin san na ɗan baro can, kin san kuma na ɗan jima mun ɗan jima da zama anan. Ba mamaki wani abin da ake tunanin na bar shi a can ko kuma ɗan abin nan kawai. So ki ci gaba da bani labarin dan zan so in ji. Kin san komai lokaci na yanzu duka naki ne. Ni a duniya ban ganin kowa ce. Gaskiya ka ɗaga wayan nan, kaga ana ta kiran ka baka ɗaga ba, ya kamata ka ɗaga ka ji kowa ya. So kin san menene kawai, so ki manta da wannan, kin gane ko? Ki gaya min kawai abun nan. Ni na san wannan ba wani abun nan bane, wani abun nan ne da ke gefen mu. Na san wannan kiran nashi ba wani mai amfani bane. ne ka kira sunan haka ma ka baka ɗaga. Ya kamata ka ɗaga ka ji kowa ko kila wani abu ne. Soyayya na ki sani ba na son takura, don haka shi yasa kawai ni na kasance yau tare da ke a wannan keɓaɓɓen gurin mai cike da fulawoyi masu bala'in burgewa. Sai da abin ya burge ni. So kake da muke bani labari saboda shi na tsatso in ji a yanzu. Faɗa mun waɗanda dalilin da yasa kike cewa ke Allah ya sa da gaske nake yi. Duk wata shekarun da na ɗiba ina soyayya da ke ce min ko in ce miki watanni, ai ya kamata a ce kin yadda da ni. Duk da haka da ya ka kira call ɗin nan, in ji ko mu ji kowa ne. Haba please ki taimaka mana. Zan baka labari amma ina da sharaɗi. Ni ma ok, to me sharaɗin naki? Sharaɗin shi ne idan har na fara baka labari aka ƙara kiran ka a waya ba zan ƙara sama ba. Ni ma ko ina da sharaɗi. Idan ba za ki damu ba, yayin da duk aka kira ni a waya zan amsa kiran, amma ki haƙuri ba a gaban ki ba, saboda wannan abokin nawa zan so mu ɗan yi magana sirri. Kin amince? Na amince. Shikenan. Bismillah. To Allah ya yi Haka ne. kiran mai. Kash, wannan ya takura mun. Ina zuwa miki. Madace da soyayya, masoyi kar ka sani hayana. Zuciya na tana kuka, ka taimake ni abin suna. Yau da Ki yi haƙuri, ki haba Salma. Salma na gaya miki dan Allah. Sorry Salma, haba Salma. Ni na faɗa miki a duniya ba wanda nake ƙauna sai ki. Haba Salma, haba. Ke ce fatawa, kin san ni yanzu duk matan duniya ma kallon su tsoki nake yi. Bola ma shara. In na cire miki mahaifi hana wallahi, da na cire miki mahaifi hana ba wata kamanke. Haba, ai duk wanda zaki ganni ina ma tare da ita. To kin san me na dauke ta? Kawai na dauke ta irin ba ta da aikin yin nan ne, ba ta san ma me take yi ba.
kuma duk abin da za ta zama da cewa ni ne za ta tana mun wani haba ai ki sani Salma haba Salma haba ai shi yasa nake son ki dinga samun ranki ruwan sanyi ya sa ai in wannan din ki yanzu sai an jima yanzu ki bari kin gani ina dan wanki ne kadan idan kuma na kammala shi ba kayana ba ina dan wanke dan abu ne kadan sai an juma ina dai zuwa Salma zan kira ki haba Salma ta ai na gaya miki daga ke ba wata shi ki dan dama na gaya miki ba wani abu ba kyautatawa wanda yake son ka ka ba wa raina. Okay, Kabiru na ce ba komai bane wa'annan kayan kawai ka bar su dama ina wani abu ne dan zo wani. To ya aka yi kika zo nan? Dama ina jira ne ka gama. Yanzu kin ji bogaran wayan da nake tun daga farko ƙarshe? Tuntun nake jin ka nake tsaye a nan. Kin gane wata abokiyar wasa na ne. Irin wasan nan nawa kin gane? Ba wani abin da zaka ce mun dama kai mayaudari ne kawai macuci daga yau ba ni ba ka. Ka je ka samu Salma take ko Amina ko wace ce ni na kyale ka. Shi dan Adamu ajizi ne kula da duka abin da kake yi. Ka duba yadda yarinyar nan take bala'in kauna na ta sai mu wa'annan lafta waya na ce mata wannan rap din ta bai mun ba ga kuma wannan kai Fatima masoyi kare ka sani